zama sirri na shirya auren mu ne da ke cikin buri. Soyayya na baka ka adana ta zama sirri na shirya auren mu ne da kai cikin buri. Cikin buri. Na yi dare buri nake gari ya waye, raina zama zuciya tsoron ta ya jaye. Yau gani ga sahibar da ba ta tawaye, da kyau da kwalliya ga tafiya cikin tsari. Cikin tsari. Na faɗa zuciya ta samun ka ta huta, yau ba batun maraice hankalinta ya kwanta. Hakke na sau da ƙauna duk ka gabata, domin a zahiri kai ne ka zamo sirri. Zan yi zama da ke zuciya da ke ta saba, san raba ni da ke shi zan yi wa bamba. Domin a zuciya ta ƙaunar ki ta yi oba, ki zo mu danya wata mu zaga kan share. Share. Ni kwalliya domin ka da tsara, dubban maza za su zo a gaban ka sasara. Su rayuwa da kai lallai na yi dabara, tilas na rausaya domin na wuce buri. Kina bai wasare zan so ki adana, an tambaye ni ki zani zayyana. Ki bani da baki mi zama na amana, za ya raba mu zuci ta rike sirri. Ta rike sirri. Kai ya sani kuma dole kan ka sanya tambayi, kowa da kai ya sani kuma babatin sharhi. Sako da soyayi nisa har cikin ruhi, magiyan mu wasu nisa babu labari. Ayya soyayya na baki ki adana ta zama sirri na shirya auren mu ne da ke cikin buri. Soyayya na baka ka adana ta zama sirri na shirya auren mu ne da kai cikin buri. Sauti daga arewaflog.com.